kuka sani a kodayaushe ni mai gabatarwa sunana Muhammad Sa'id Muhammad. A yau ina tare da Abubakar dan comedy kishiya. kuma dan kishiya. Na'am, Allah bai Abubakar ina ma barka da. Yawwa, barka da warhaka. Na'am, Allah bai Abubakar ina so in san cikakken sunanka. Sunana Abubakar Hassan Fuad. Na'am. Malam Abubakar ina so in san takaitaccen tarihinka. Gaskiya tarihi na kaman game da me kenan? Game da al'amuran rayuwa da sauransu. Da fari na taso tun ina ƙarami na akan harkar nan, ina son harkar nan. A haka dai Allah ya sa aka fara tashi kuma har yanzu muna sa ran insha Allah za a yi. Na'am. To Malam Abubakar me ja ra'ayinka ka shiga harkar fina-finai har ka fara comedy? Gaskiya tun ina ƙarami ne nake son ga an fara. Kuma na sa a raina zan fara saboda tun ina school, tun ina primary school lokacin na fara an kula haka sannan an na da wani yanzu shi ne mai gidana ana ce mai nasarwa amma kamfanin shi yanzu haka ne nasarwa entertainment. Malam Abubakar comedyn ka akalla guda nawa? Gaskiya in na ce ma ga su gaskiya na ma kalla saboda wasu ma in na riga na yi su ma saboda tun lokacin ban da ma abin da zan dinga ajiye su haka nake yi. Amma gaskiya yanzu dai wanda nake da su a ƙasa za su take wa da zai yi dai na sani ban da wani wanda baka sani ba. Malam Abubakar daga shigan harkan fina-finai zuwa yau shekara nawa? gaskiya tun 2015 ne na riga na fara. Malam Abubakar wani kalubale ka fuskanta? Ya na fuskanci kalubale kala-kala walau ga gida walau ga jama'ar layinmu walau ga mutanen ma da duka muke mu'amala da su. Wasu nasarori aka cimma? Gaskiya an ci nasarori sosai alhamdulillah. Tun da kaga an riga an fi baya ba kaman baya ba ne ba. To Malam Abubakar a al'amuran comedy da kai wani comedy ka fi so? Gaskiya comedy na fi so na fi so irin comedy kaman azumi ka gan shi haka ne za dai ka ya ma perfect sosai irin shi na fi so. Malam Abubakar bayan comedy shin kana waka ne? Ina yin waka. Kuma waka na soyayya ko kuma a waka dai na rayuwa dai normal ne? Gaskiya ina wakan zafi ne amma ya zanganci soyayya da kuma irin ƙasa na haka. Na'am. Hakan na fi. To Malam Abubakar waƙoƙin ka guda nawa? Gaskiya a yanzu haka waƙoƙina suke wa shi. An musu bidiyo ne ko kawai dai ana yi? Akwai wanda ake bidiyo akwai kuma wanda ba ma a musu. Kawai su dai suna ta trending. Suna da To Malam Abubakar wani kira za ka yi ga mutanen da suke kallon ku 'yan harkan mutanen banza ne? kiran da zan yi da su ya kamata su gane su banga saboda wasu ne damar suke bata wasu. Akwai wayanda baban zayen ba amma kuma akwai wayanda a cikin su suna janyo mana wannan abin yawa suna janyo mana magana saboda ka san an ce ba duka aka san ma aka tare aka zama ɗaya ba. Wasu a cikin gaskiya suna wani irin abin da baya kyauta amma kuma su mutane su janki su ɗauka duka haka musu. Kamar yanzu in a ce kai kana tare da mutum haka wasu kuna aiki kamar irin da yarinya ko wani abu haka yanayin yadda kuke yi a location ko wani wasa da yarinya ko wani abu kaga su mutane suna kallo za su ɗauka ko ina haka ake yi. To abin da nake yin kira da shi gaskiya ni kan cewa wannan abin ba yau wani abu bane kawai wasu ne suka bata wasu a cikin amma ba wai duka aka tare aka zama ɗaya ba. Malam Abubakar wani kira za ka yi ga masoyanka? Gaskiya kiran da zan musu alhamdulillah ina godiya ga Allah kuma ina gode musu saboda kaga da su ne silan har suka fara sa aka fara wannan saboda kaga sai kai abu kaga an yi wannan an bi sannan za ka sake yin nan in dai kai ba a bi shi bayan za a kace za ka sake wannan. Malam Abubakar me fatan ka na kai? Fata na ƙarshe kamar da kan nan masoya na ko kuma masoya gaskiya ina musu da fatan alheri kuma ina musu fatan cewa in Allah da zan ƙara dare cewa 100% zan abin da to jama'a kamar yadda kuka sani a kodayaushe ni mai magana suna na Muhammad Sa'id Muhammad na malama inda nake duba nake zakulo muku wayanda ya kamata a ce ku sani a lokacin da ya kamata a ce ku san su. Kar ku manta ku ci gaba da